alaika ubangida, assalamu alaika ubangida, assalamu alaika ubangida. komai Allah ni zan kira a wanda rajitar shakira aya mai jikin ya kaddara gabana abinda idan nace a jini sanin gagara. Assalamu alaika ubangida, aya Allahu ubangiji ka kara mun da gani da ji sannan ka cire mun jan aji domin kadari ma'ana girma na faɗin mai babban aji. assalamu alaika ubangida, ina kuma yi maka magiya aya Allah markishiya kanin ka salati gun daya ka sadai dukan ashabi da ahlul baiti gaba daya. assalamu alaika ubangida, kowa ya tsaya ya yi gaisuwa ku faɗi maza da farar uwa ki ba mu ki kai mu ki ba mu ruwa domin girma na imama Ali batuli ki mana afuwa. assalamu alaika ubangida, to salama ala al-mustafa ma'aiki mai dutsen safa babu kamar kamar Mustafa ka isa kafi gaban isa nabiyullahi Mustafa. assalamu alaika ubangida, kai ne Allah ke gai da kai a fallawa an ka yace da kai na Amurka kana yace da kai wa bayan duku anilla hawa ita Allah rabu yace da kai. assalamu alaika ubangida, lallai kadarin ka daban yake Qur'ani ma maganar ka yake ayoyi ciki zancen ka suke mai alulallan makurin kake mai inna ka faina ka kake. assalamu alaika ubangida, kai ne kudura ke ji da kai komai ka faɗa sai an yi da kai sannan kuma rabu ya ce da kai ka aikata komai kake so suna ne rabu ya ce da kai. assalamu alaika ubangida, shalele dole mu ce da kai dan hutun dole mu ce da kai komai ma dan ka akai da kai a dan haka sai na bayyana komai ma dan ka akai da kai. assalamu alaika ubangida, ranan Allahu ya ce maka bai ka badan kai yo haka salar da kake yi kamar haka kafarka tana yin kumbura Allahu ya ce bai san haka. assalamu alaika ubangida, akan ka ilahu yake haka zai shafe Qur'anin duka bai san wahalar ka kamar haka akan yaga annabu ka wahala a komai ma Allah zai maka. assalamu alaika ubangida, mai alam na shara annabu kake ma inna ka faina ka kake ga wallahu ya asu ka kake da akwai ayoyi ba da yawa suna maganar ka daban kake. assalamu alaika ubangida, wa ake magana ne ban da kai kogun Allah ma sai da kai cikin mallakai ba sai da kai lallai ba wanda ake magana bayan kai dole ake da kai. assalamu alaika ubangida, mai girma ka cika ko ina ana ƙaunar ka na biyuna kai ne ka buwaya a ko ina kai ne sharadi gun al'umma a soka a tsira imamuna. assalamu alaika ubangida, ka yarda da sanda nake maka a dan kadari na mahaifanka ka yarda in zo in ziyarce ka kalamin ce mani mai gida da na ɗarsa in ziyarce ka. assalamu alaika ubangida, da kai suka gani suke muni da na ɗarsa sai ai muni suna ta gani na anai muni suna ta ganin alkhairin nan na manzan Allah yayi muni. assalamu alaika ubangida, Madina kawai ta rage muni je in gaida abun gani wanda kowa ke son ke gani ma'aikin Allah shugaba ziyarar ka kai lamuni. assalamu
naka ne da yan laulaka naka ne aikin da muke yi dan ka ne ka ba mu sabati shugaba kuma muka ce ai lamani salamu alaika uban gida la ilaha illallah la ilaha la ilaha illallah la ilaha Allahu wa Allah la ilaha Allahu wa Allah la ilaha illallah wa la ilaha Allahu wa Allah la ilaha Allahu wa Allah la ilaha Allah la ilaha Allahu wa Allah la ilaha illallah la ilaha Allahu wa Allah la ilaha illallah wa la ilaha Allahu wa Allah Allahu wa Allah la ilaha Allahu wa Allah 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 Allah